ko kun san Davido yana ɗaya daga cikin manya-manyan mawaka masu kuɗi na duniya wanda kowa ya san Davido yanzu international singer ne ku biyo mu cikin shirin za ku ci abin da ke trending babban celebrity nan wanda aka fi sani da David Adeyeji wanda an haife shi 1992 wanda yanzu da muka imagine shekara 29 kenan David Adeyeji ya kafa record wanda yanzu a duniya ba mu samu wani mawakin da yanzu a duniya aka ce ya kafa wannan record din ba ga nan short bayanin sa David Adeyeji kowa san shine wanda aka fi sani da Davido kuma Davido kowa san dan yankin kudancin Najeriya ne kowa san Davido yana iya bakin kokarin sa ya daka karanin celebrity kuma yana iya bakin kokarin sa ya ci gaba ga nan yanayin kudin da ya samu a shekarar 2020 David Adeyeji ya halarci wani babban show a cikin garin Surulere Lagos kalli yanayin fans din da yake da shi Davido abin da ya samu celebrity in Nigeria suke burge ni ba su da girman kai ko da na kadan koma yanzu a ce mu yan Nigeria mu ne muke juya duniya a harkar fannin waka to duk wanda ya ji labarin ya burge shi ko masa wannan da Allah a mana subscribing sannan a kana dan na kaya muka kararrawa kuma dama akwai wasu kudi da video ware zai raba amma za ku ji first story nan gaban insha Allah na barku